Assalamu alaikum. Wato biyo bayan bincike da muka yi da kuma rahotanni masu inganci da muka samu, wato ministan tsaro na kasar Mali General Sadio Kamara, wato biyo bayan attack da aka kai jiya inda muka yi video akai, an kai kazaman attack a kasar Mali wanda har ya shigo har wannan a yau din nan. Wato biyo bayan wannan attack din da aka kai bisa haɗin gwiwan wato 'yan jihadi na Janin da kuma 'yan tawaye na Tuare wanda ake cewa Azawad movement, wato sun samu sun kashe wannan ministan tsaro, wannan jajirtaccen ministan tsaro na Mali nuna General Sadio Kamara. An kashe shi jiya a lokacin da aka kai attack a nan Kati, wanda ke mun yi video a kai, wanda suka yi amfani da wato mota cike makile da bama-bamai, inda suka antaya suka tura wannan mota a gidansa, inda ya je ya iske shi a gidansa ya tada gidan. A daidai lokacin yana tare da matarsa ta biyu da kuma jikokinsa, duk suka mutu, da shi da matarsa ta biyu da kuma jikokinsa da wasu a ciki, wanda aka kai masu wannan wato attack na bazata, inda aka yi amfani da carbon, wato aka cika mota makere da bom, aka antaya aka ingiza wannan mota ya tafi ya je tashi a gidan wato General Sadio Kamara a gidansa da ke Kati wuri ne wanda yake na sojoji ne, akwai barikin sojoji kusan a nan ya rayuwarsa, saboda shi training ne na nan wurin, kuma shine ya shugabanci school of training na Mali gaba ɗaya wanda take a nan Kati din, ya shugabanci wurin. To wannan abu da ya faru kenan a jiya, wanda rahoton ya fito a yau din nan, wanda gwamnatin Mali ta tabbatar da mutuwan wato Sadio Kamara. Wannan ba karamin rashi bane ga wato kasar Mali, wanda ke duba ga yadda jajircewa da kuma wato gwagwarmaya da yi wajen kawo saukin ta'addanci a kasar Mali. Wato kar ku manta ya taka rawa sosai wajen kawo wannan gwamnati na wato Colonel ko kuma General Assimi Goita. Kar ku manta su suka haɗa wannan kuɗin da shi General Assimi Goita da kuma General Sadio Kamara, su suka haɗa ku a 2020 inda suka kifar da gwamnatin wato Boubacar Keita, inda bayan an kifar da gwamnatin Boubacar Keita, inda suka kawo wani gwamnati mai dukkan ƙwarya wato na ba indawo ba an kawo shi, sai kuma wato ya tankaɗe da reraya, inda a lokacin an mai da shi Sadio Kamara wato ministan tsaro na wato kasar a 2020 kenan. Wato daga baya aka zo aka tankaɗe da reraya, inda shi ba dawo ya canza wato wannan minista Sadio Kamara, inda shi kuma lokacin Assimi Goita shine mataimakin wato shi shugaban kasar, wanda ya sa kanshi a matsayin mataimaki shi wato Assimi Goita kenan. A inda Assimi Goita ya ga bai dace ba wannan abin da aka yi, sun taho tare da wato Sadio Kamara, a inda shi ba dawo wato sabon shugaban kasar mai riƙon ƙwarya na kasar Mali ya yi tankaɗe da raya ya cire shi kuma wani abu ya bata mai rai, a inda ya ga gwagwarmayar da shi Sadio Kamara ya yi, a inda ya ƙara yin wani ku a 2021, wato a shekara an yi ku a 2022 inda suka kawo ba dawo, inda kuma shi bayan an canza shi Sadio Kamara, Assimi Goita kuma ya ƙara yin wani ku din, wato ya yi ku a 2020 ya kuma yi ku a 2021, a inda ya ayyana kansa a matsayin shine ma shugaba mai riƙon ƙwarya na Mali din kawai, inda ya dawo da Sadio Kamara ya kuma bashi ministan tsaro har ila yau. Wato Sadio Kamara ya ministan tsaro a ƙarƙashin ba dawo a 2020, ya kuma ministan tsaro a ƙarƙashin Assimi Goita, wanda har tun daga aka bashi a 2021 har mutuwarsa a jiya shine ministan tsaro. Wato jajirtacce ne kuma dan gwagwarmaya ne, wanda ya taka rawa wajen dakile karfin 'yan ta'adda, sannan kuma wato professional soldier ne, ya yi training ɗinsa a Rasha, is Russian trained soldier, sannan kuma ya aiki da 'yan Wagner. Wato kun san 'yan Wagner, ya aiki da su, dalilin aiki da ya da 'yan Wagner ma shi yasa Amurka ta kakaba mai takunkumi, wanda aka cire takunkumi a 2025, wanda a wannan lokaci. To wannan shine abin da ya faru da Sadio Kamara, ba karamar rashi bane ga Mali, wanda yake tuni an riga an fito a an haifi shi Sadio Kamara a 1900 wato da 79, wato 1997 a haife shi,
inda ya karatu a Mali, a nan kuma a Kati ya karatun soja, ya fito ya zama shugaban wato makarantar soja na Mali gaba ɗaya wanda ake training din sojoji. Sannan ya tafi Rasha ya yi training, sannan ya zo ya aiki da 'yan Wagner, ya zo ya aiki da wato sojan wato kasar Mali, da shi aka yi ta gwagwarmaya wajen wato dakile ta'addanci da sauransu. To a jiya ne bisa haɗaka da kamar da na ga muku 'yan tawayen Tuareg da kuma 'yan wato jihadin Janin su suka haɗe wannan, inda suka zo suka kawo wannan abu a jiya, suka kawo wannan ta'addanci a jiya, har suka kashe shi wannan jajirtaccen ministan tsaro na kasar Mali din, wanda yake abun ya ɗau hankali sosai, wanda a yanzu haka an samu an shawo kan abun a Mali, kuma wato ana can ana ɗaukan wasu matakai inda za a wato dakila abin gaba daya, wato kuma akwai kirari da suka ce sun kama garin Kidal, sun kama garin Gao, wanda suka so kuma su kama garin Kati, amma bai musu saboda wuri ne babba, kuma wato mahaifa ne ga shi Assimi Goïta da sauransu, kuma waje ne na sojoji abin nan. To wannan abu da ya faru kenan wato a kasar Mali. Wannan ba karamin rashi bane ga kasar Mali, ba karamin rashi bane ga gwagwarmaya da kuma wato kawo dakile ta'addanci a kasar Mali. Wato Sadio Kamara kusan kaman dan shi aka kai wani attack din a Kati, wanda yake kunga inda aka tanadar mai, aka dada bamai a mota, aka ingiza aka kai shi, wato bisa bayanan sirri da suke da shi a inda suka anta wani mota ya je ta da shi. Wannan abu da ya faru kenan a jiya, wato wannan ba karamin wato asara bane ga wannan kasa. Allah kiyaye, Allah samu dace.